a duniya. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya hane waɗansu tausayi, a duniya hane waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare, waɗansu na cikin fara'a wasu tagumi. A duniya. A duniya ne. Yanayi na cikin rayuwa da faɗiya, amma cikin ta yawan nazari da girma, da algawar ka ga yaro ya zama babba, da ba'a da barbariya a duniya ne.